munan fata kare ta biyina nan ku biyo ma asanni dan ku ji a aka kare ku duba shafin mu yanan giza yan uwa kun ji kar da mu sare mu dawo TV ne za ku samu on to web a watan January. Ya yan Zainab da Zainab suna wani hali ko ina za su je Rabina nan zuwa za mu amsa sa'ali gaskiyar zance marayuna buƙatar abasu mahalli Allah ya kare ku albarkani shugabana imamul kulliyya.